Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadh wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Cikin ikon Allah da kaddarawarsa a yau din nan yanzu Allah ya yi wa babban malamin Najeriya Dr. Ahmad Biyuki rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu za a gudanar da jana'izarsa a nan jihar Kano da ke tudun Yola. Sa mutum zai manta da bin Allah ya shigala da duniya. Duniyan nan duk abin da gani an halicce shi duniya kai aka halitta ma don ka more shi. Kafin Allah ya halicce ka sai Allah ya halicce maka ruwa da zaka bukata haka gama rayuwarka har duniyan nan ta tashi ruwan da Allah ya halitta yana nan. Abincin da halitta ba dan adam ba duk halittan Allah abincin da suke bukata sai da Allah ya gama. Kafin a fito fa sai da Allah ya yi kaza ya yi maka rana da wata da menene sannan ya kawo ka. Annabi Adama da ya zo bai zo ya tarar da ba da kasa aka yi shi ba, bai zo ya tarar da duniyan ba, ya zo ya tarar. Mana duk abin da ka zo kowa ya zo ya tarar ne, kuma kowa zai ci iya cinsa ya kuma tafi ya bar shi. Ba haka bane ba? Allah ya halice ka dan adam, ya ce kai na halice ka ne dan ni don ka bautata min. Amma tinkiya, rago, saniya, kaji kuna halice ku ne don dan adam ya ji daɗi ya more ku. Sai ka so kaza da kuɗi da ranta, bismillahi Allahu akbar, sai kai me? Ka zubar da jini, ka je ka dafa ma abinci ka ci, ka ji daɗi. Bukatar da aka halice ta dan shi kenan ta gama. Haka saniya, haka tinkiya, haka rago, haka rakumi, haka duk abin da zaka ci. Allah ya halice su ya gama. Baya bukata, kuma Allah baya bukata balle a ce zai ajiye ma kansa. Kuma abin ba kaɗan bane balle a ce kowa ya kokari, kowa ya yaga, kowa ya fisga, ba haka bane ba. Yana nan fiye da abin da kake bukata, kuma ya fi ka tsawon rai. Hakka gama rayuwarka kana mutuwa, rannan kuma sabuwar shinkafa ta fito, rannan sabon gero ya fito, rannan wa'yansu kajin gidan gonan suka fito, rannan wasu dabbobin haka gama rayuwarka baka isa ka canye wa'annan duka ba. Allah ya halicce su sun fi ka yawa, sun riga ka zuwa, sun fi ka yawa, sun fi ka tsawon rai. To me yake tsoratar da kai? Me yake tsoratar da kai? Sai ka koma rashin me? Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Wannan kada in ka saita imaninka akan shi wallahi zaka huta. Ma yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu yusawi kullu shay'in yu'addi haqqahu. Babu wani aiki da yafi wani. Ma'ana wanda yana kasuwanci ne, yana yin kasuwanci yadda ake so. Wannan malamin makaranta ne, yana yin yadda ake so. Kowa abin da aka dora masa shi yayi, wannan daidai yake da wannan, wannan daidai yake da wannan. Ba haka bane ba? To, sai a waye gari, kai zaka je kasuwa, wannan minista ne, wannan gwamna ne, wannan menene. Ba ka sanin darajar mutum sai ran da ka bukace shi. Ba haka bane ba? Ran da gwamna ya tashi, ko shugaban kasa, ko minista, ya tar da gida duk ya ɗime. Masaya abin na wuri kuma yana da alkawari da manyan baki za su zo, rannan yaya zai samu kanshi? Ba daɗi. Sai je wajen abokan business, sai ce aje a nemowa me ya san masai, shi za a bi shi har gidan shi. In ba shi da a ce ko me yake so za a ba shi, ko me yake so za a ba shi, ya zo ya gyara wannan abin. Kai da kaci wai fara shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa shekara matsayinsu da za a kwashe miliyan 50. To wannan shi kuma da yake abinda Allah ya dora masa kenan, in ya wayi gari bai samu komai ba sai ce Allah bai min budi ba. Da ya ji an ce an zo an kira shi za shi ya yi mai ya yi kwasa ya sace alhamdulillah Allah ya buda min yanzu. Saboda inda za shi ya yi aiki kenan ya samu abin da zai sai ma matarsa abinci, ya biya kudin makarantar yarsa, ya sai menene da menene da menene, shi kuma inda Allah ya ajiye shi kenan. To wanne ne ya fi wani?
qimatu kullu shay qimatu kulli insanin ma yutqinuhu qimatu kulli insanin ma yutqinuhu darajan kowa abinda ka iya yi an fahimta abinda ka iya shi yasa wannan na yin wancan wannan na yin wancan kowanne duk matsayinsu ɗaya ne duk wanda ya yi aikin da ya rataya a kan shi daidai yake da wanda wancan shi ma da ya aikin da ya rataya a kan shi duk daidai ne wa daidai an fahimta shi yasa suka ce qimatu kulli insanin ma yutqinu kuma Allah ce inna Allah yuhibbul abda al-mutqina amalahu me ya san masayi in yaje yayi da kyau Allah na so shi ko baya so shi ba haka bane ba to shi yasa malamai suka ce da za a waye gari yanzu a koma lahira alkiyama da kowa sai ya gamsu da halin da yake ciki duk lokacin babu wani duhu da yaro za a bayyana ma komai kana gani mace za ta gamsu ta gode ma Allah da ya ta mace namiji zai gamsu ya gode ma Allah da ya shi namiji wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza wannan zai gamsu da Allah ya shi kaza amma yanzu akwai hijabi da yake rufe ma kokolwa da idanu kana gani to ina ma da kaza ne ina ma da kaza ne ina ma da kaza ne a'a to ina ma da ai ba nan ya tsaya ba ina ma da Allah ya ne mutum musulmi bai yi ni dabba ba kace ina ma da Allah ya ni dabba mana gani ba haka bane ba sai ka gode ma Allah hali yanda yayi ka shi ya san abin da yake daidai da kai yayi ka haka da ko